Jami'an hukumar DSS sun cafke wata 'yar siyasa ta jam'iyyar APC Aisha Galadima a jihar Kaduna. Daily Trust ta rawaito cewa an cafke 'yar siyasar ce wacce ta hannun daman tsohon gwamnan jihar Nasiru Ahmed El-Rufai ce a ranar Lahadi 14 ga watan Afrilun 2024. Rahoton jaridar Leadership ya nuna cewa kamun da aka yi mata yana da nasaba da wani rubutu da ta yi a social media kan gwamnan jihar Malam Uba Sani. A cewar majiyoyin, Aisha Galadima ta caccaki gwamnan Uba Sani bisa kalaman da ya yi kan Nasir El-Rufai a shafinta na Facebook. Wani makwabcinta ya bayyana cewa an cafke ta ne a gidanta da ke anguwar Tudun Wada a Kaduna a ranar Lahadi, yayin da wata kawarta ta ce an kashe wayoyinta bayan kamun da aka yi mata. Sai dai babban sakataren yada labarai na gwamnan jihar Kaduna Muhammad Lawal Shehu ya ce bai da masaniya kan kamun da aka yi mata. Shehu ya yi nuni da cewa a tuntuɓi hukumar tsaron farin kaya ta DSS domin samun karin bayani kan lamarin. A kalamansa bani da masaniya cewa an kama wata mata saboda ta cicciki mai girma gwamna. Ko ma dai menene, ku tuntuɓi hukumar DSS ba gwamnatin jihar Kaduna ba.